Abu Sufyan yake cewa bai taba gan mutumin da dan adam yake kaunarsa irin manzon Allah ba, saboda komai shi ya wuce mutane malam, a gaba yake da mutane sallallahu alaihi wa sallama, ya ba su su ci su koshi, shi kuma ya je gida bai da shi. An sha zuwa ya gizo gidansa ya ce akwai abinci, sai su ce babu, sai ce inni idan sa'imun, to ni ina azumi yanzu. Yazo babu abinci a gidansa, ya ce azumi yake. Amma duk da haka akwai ahlus suffa kuma, su Abu Huraira, wanda suke rayuwa a masallacin Annabi kawai, su suke zaune kawai, ba gida, ba mata, ba uwa, ba uba, ba gona, ba arziki, ba kasuwa, ba komai, su kuma jira suke yi kawai. In Annabi Allah ya bashi, shi ma ya takura ya basu, shi baya cin abinci shi kadai. Malam an ruwaito mana cewa kwanan cin abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yahudu da nasara sukan zo su zauna su ci abinci da shi, shi bayarwa yake. Kuma shi in yazo kyautarsa baya ware wai wani musulmi ne ko ba musulmi ba, kowa in ta kama kawai bayarwa yake, alaihi salatu wassalam.